Makwariya ne shagon zakka wannan abu ya gare ni ku jama'a yanzu mun amince a hadina da na ya tawo ka ji ku goshi ga zauna dan saran da a wada ma tabara mala go go abu ga mana annan ko mutun yake abata ya hada na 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 ba gore ga alhaji babba ga alhaji alfa na garaba na ga sarki yazo ina aiko ya tashe shi ni sarki ne ya ne ina aiko ya tayi da saba da su aina wala magana ko an gaba sawa Allah shi mai kano koyi Nina hadi Na wala ma'ira waje wali Na wala ma'ira maka ma'ali Allah ashe ma kalo koyo Ta Kai sai doje ka zakarama Shine zai da doka ya zama abincin rabawa zuwa wajen makaranta to wallahi kun bata dinki to wallahi ku yi da gaskiya ya kasance har abada za a zo inda buje a ce annabi labarin dambe za a yi jarabawa da shi ko kuma yana cikin jarabawa wallahi na ga wannan gaskiya wannan shi ne da magana ba mamman dan sai ina mamman ga hori shi ga dan ba ga taka hankali ga mamman rauna ni na gode ba Allah da baka ta haifa ba ni na gode ba kuita re kai sajanu na kuro uba ba ka yabu Allah sha albarka uba ina kai mai sai ubanka yaro ba ka wallahi tallahi sai ya zama wani abu gaba da yanda ya mutu ga duk ƙarya ta kowa ka gani ta maka mai to wannan
shina cikin wanda ka taimaka ma gurbin gidan nan ko sani tuncan dan kallo yana da iko ga abin da yake so ya ce yana so ina alƙalin bello naira 20 to mal'al ni ya magana assalamu alaikum dan dangan kudu darewa gurbin da ina kuma ba ta alkai Shabaru tunga zaman yaro yake gare ni tashi da babu mai tafasara in dai sai da yan bambe wallahi amma shi ya kama ne ce yana yi basa kadan da mun da kudi to zan amma na hakun yi dambe ai da kai da shi Allah sara ka sa aka yi to in ya ce yana yi shi ne ko ba da ko ku so da mun kai da Ebola tsaya ku ja kai ina da sai kake halaka su Allah ne da ma'ari wa Allah ya ka magana tutu an dan da kai sheke dan sai da layi ya kai haka babu wani shiri tsakanin guru ma da ari babu ma kudu adam ne babu kudu adam ne dan da are wa ce da guru ma da kudi an ka aza ba an ga jaja ba man so kallo na ce ka dogo ada idan ya ga dama yayi in bai ga dama ba ya bari to dakata yanzu kai ka aka 20 alƙalin dallan bai dambin 20 ga audon tunga sai sadda audon tunga ja shi to mun kace mun yi shi audon tunga ya buge garkuwa gaban ka ya ce uban sun yi buro uba da dogon magaji babu relationship tsakanin guru ma da arewa ƙarya ce ko akwai akwai ta nice ka ni gaskiya ban taba wani alaka da farko kude ko ba are wanda ake ba goyo ma bayan mun hadu mu ba da hamur ta iska a ba mu to shi ke to da dambe ne shi ke kada ne kai sai ka buke shi da shi ba yawa mu dai koma dai koma haka take haka take yawa mu dai koma dai koma haka take haka take to Allah ya barka wani shege kowa ya kashi mai babu kyauta ba ban ga Allah sa gobe ka kara bijo ne ba ban ga Allah sa gobe ka kara bijo ne gusa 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 ma da ko kudu ko arewa to mu da ma hado ne da gari da ka samu dan kula da mu abba sama da sarjani ne kiran da Allah kun jama'a ku cin ga da yana mahala an gurbi aje aje galas galas dan man ai tun da ni so ta haka ne ce ni na tabbatar da ni ba ja kiran wallahi ko karu a fata shahumi ta haka ta yi sutura ta yi lahiya ta yi dayi da bulo duk wannan da baka ciki shugo da yawo da bulo Allah shirya ubangiji Allah shirya Allah sa ku gani ku bai to adu tun da ko zan kai ba kai ka ci ubangar ko ba ya kan ka ga tsakanin bahago mai tafasara da alim batan sanka to za a yi shigiran ka alim batan safa da bahago mai tafasara akwai dambe tsakanin kanin dallo da shida
togo akwai tafasara sharkara hanya wannan da aihu shi shi a da wannan akwai kamba tana ka samu mai magana da malamai boy boy ya rishe shi a to akwai kai ka samu ka doctor Oh,